a masallacin annabi makauniya ta shigo ta dafa gurin nan tace ya ubangiji dan mukamin na cikin ɗakin nan ka shirye min makantar da take ido na yanzu fadi mata almahi ya suda muna garin madina akai wannan abu sai idan ta ya bude likitoci da suka duba idan ta sun ce jijiyar ido ta mutu ran da ta je madina ta dafa jikin ɗakin nan tace dan mukamin na cikin ɗakin nan ya ubangiji dan matsayin sa a gonka ka cire min makantar nan shikenan sai idan ta ya bude wasu suka gigice aka kewaye ta ana tambaye ta me kika faɗa tace kun ji abin da na faɗa saboda ka mai daraja ne mai girma ne Allah yana so ya ga yadda bai za su girmama shi dan haka mu gode wa Allah Allah ya ba mu zabi amma fa haka billahi lazi ba zai faru ba sai ranar da mutun zai ba filin nan za a yayi masa wani hijabi zai ga wani abu da bai sani ba saboda haka to mu mun gode Allah dan yana faɗa yana cewa wa inna ma tusaluna fil qabri anni idan kun shiga kabari wallahi ni za a tambaye ku na faɗa a bara ya gaya wa asma'u da ta ita da sallah a gabanta kan yi sallama yace da ita ma min shay'in lam arhu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha da na ta da sallan nan kan sallama da abinda Allah ya halitta min awwalihi ila akhirihi sai da aka kawo shi gabana nan gurin kafin ci assalamu alaikum yace da ita hatal jannatu wan naru da jahannama da wuta dukkanansu na gansu yace amma fa babban magana shine duk wanda ya mutu a cikin ku ya shiga kabari mala'iku zasu zo zasu tambaye shi ma taqulu fi hadha ar-rajul ka san wannan ko baka san shi ba manzo Allah yace in dai mu'mini ne sai ka je na cewa haza muhammadur rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattaba'na sai su ce nam salihan sai ranka ya dade a kwana lafiya in ji mala'iku saboda ka ci jarabawa Allah ya samu ci wannan jarabawa sai dai Mahmud Allah ya saka masa alkhairi mai martaba sarki Allah ya biya bukatunsa Allah ya maida shi gida lafiya Allah ya sa rakiya